wato chairman wallahi labarin nan da kake wannan fim din gane na gaya ne a chairman ko Allah labarin nan fa zai jafa ko bayan da baka zato ni ma na fara duba labarin kai wannan labarin babban labari ai na ga ya fita ne ko bayan da baka zato ni ma na fara duba labarin wallahi na fara duba ai ina jin ma na fara duba labarin ya to expected din sa an yi expected a ya ce mun dama zai zo an dima expect da babban darakta a kai gidana shaka zulu ake ne shaka zulu kwana biyu in shiga da waje kai ka zo ka gada mai gidan ma ba ka zuwa kwana biyu Allah abin da na dan zazzo ne wallahi darakta kuma an dan samu program wallahi in zo sai ka dan wasar da ni kawai a gefe ke hamzi yake kai ana gaya ma to nake a samu babban labari za a saka karka damu wancan watan ayi wannan watan ma an sake ga wani za a shiga wani karka damu akwai wanda muka yi alkawari da shi wannan babban producer na Rugayya zai kawo aiki na ma fara duba aikin na ce zai same ni anan zai kawo aikin insha Allah za a samu sun karka damu babban darakta mai gida da ya gari babban darakta babban producer Babban director. kwana da yawa maganar nan ce wadda muka yi kace in dawo daga bayan same ka yau ta harkar wannan fim fim din din nan ina son nawa zan kashe to me za a ba actors shine dalilin da yasa ka ga na zo nan babban darakta kai ka san wannan labarin babban labari ne Allah babban darakta wallahi babban labari Allah zai bada ma'ana to ina so a sa min manya yan fim yawwa shi yasa ni ina ma so in san nawa zan kashe kai kaga wannan sin din da Alinu zai dace Allah babban darakta Allah kai rubuta mana ne magani nawa zai ci wannan fim babban darakta okay thank you very much ina so a jajirce babban darakta a saba ni waɗanda za su Karka hawa damu, ba karka kace damu. za sa wannan fim din da Alinu zai dace samu gani alulu Alinu babban darakta nawa za a ba shi a Lino samai 15 alai san abun nan kike masa wani a ciki kafin da sanin sani to samai dubu babban darakta sai ne wa kake ganin za a sa kai wannan wannan zai hawo Adam ya zango kaga sim din rawa ne to nawa za a ba shi adam ne zango da Adam ya zango samai 1000 babban darakta bai kaɗan ba kaɗan ɗin mai rawa fa kawai ne mana kaga nan rawa ne na rawa kawai babban darakta sai wannan nan sin ɗin mace ne to wacce kake ganin ya kamata ba a sami Nafisa Abdullahi Nafisa ka ai wannan tayi rufan to wacce kake gani za ta hawa wajen nan babban darakta ina jin musawan na yarinyar Maryam ta kuma bai fa ba ta 700 ba babban darakta ya mai dudan da yana kan doyen fa dudan sa mata 800 kawai za ta kai mata babban darakta can gaba ba can gaba akwai na Sadiq Sani Sadiq wannan role din da ya wuce to nawa shi za a ba shi ne ai shi wannan koma ba a baki komai ba mutum amma dai sa mai 700 shi ma shi yasa nake so na wani mutumin na ne gaskiya ni fa mai gida fa ni fa ba fa na gane ma wani kake wannan Sadiq fa babban actor ne fa amma kuma kana cewa na a bashi 500 to sa mai 800 shi ma mutumin da ka tuna mu akwai sin din mai gadi ko anan kai za mu baka wannan sin din da mai gadi kai matsala ta da kai kenan kai da kake bukata a kara ka a mai gadin fa kara ka za a yi uwar me za Allah ta yi ba za a ba babban darakta a ba shi wani abu na yadda a ba shi wani abu to za a ba shi naira 80 ita ma kuma sai an sai da fim din in an ci riba 80 a haba ina celebrity haba da Allah 80 ka dan larabu da shi dan girman kai ne da ba da Adam Usha ya girman kai ai da bai kai haka ba wannan Adamu Usha hashara yayi ai shara yayi mun haka hashara ya masa